So akwai bidiyon da nayi akan yadda zaka sika a AliExpress ya zo maka, wanda na yi muku showing wasu kayana ma wanda suka zo daga ciki. So akwai wanda suka dan mun complain game da payment, ya da ai suna payment saboda yawanci katin mu na nan na Naira card ba su aiki wajen payment na kasashen waje. So a da haka na ce zan muku bidiyo akan wani kati ne ya kamata ku yi amfani da shi, wani ATM ya kamata ka yi amfani wajen yin payment, wanda nake amfani da shi, wanda na yi try ɗinsa kuma ya mun aiki yanda nake so. So a da haka na ce zan muku bidiyo akan yanda za ka mallaki wannan ATM ɗin kai ma kana amfani da shi wajen payment na kasashen waje irin su AliExpress ko kuma wani abu wanda ka yi subscription ɗinsa na wanda ya shafi ƙasar waje dai haka, wanda za ka yi payment da shi kuma za ku ji daɗin su sosai. Dan ni kana da shi nake amfani. So abin da kawai da ka yi shine ka tsaya ka kalli wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe domin ka fahimci komai yanda yake, amma kafin nan kar ku manta da like ku yi share na wannan bidiyon. So abu na farko da zaka fara shine zaka mallaki Chipper Cash account. So idan baka da shi da ka yi zuwa ka yi install ɗinsa ka mallaki Chipper Cash account, ya kasance kana da account a Chipper Cash. After ka buɗe account ɗinka a Chipper Cash da ka shigo cikinsa. So idan ka shigo cikinsa kamar haka inda kuke gani haka wannan ɗin sai yake. So zaka zo nan wajen da aka saka card ɗin a can ƙarshe, bayan ka danna so da mi cancel wannan tallace suke mun game da card ɗin. So bayan ka danna shi kamar haka gashi nan claim your card ɗin nan, so zaka danna kansa, za mu yi clicking a kansa. After ka yi clicking a kansa, so gashi nan identify, gashi nan komai good, so za mu yi clicking a kan wannan ko sai mu danna continue. So bayan ka yi continue gashi nan za su ce maka Naira card da USD card. So mu USD card ne za su caje mu $3 na wannan card din. So bayan ka gama ko da ka danna claim card. So after ka yi claim card, so kasance yanzu babu kuɗi a cikin su. So yanzu bari mu fara da adin kuɗi a cikin Chipper Cash din. So idan yanda za ka yi adin kuɗi shine za ka zo bayan ka dawo home za ka danna inda aka saka add cash din nan. So bayan ka danna kansa ga nan ga account name ga account number. So yanzu za mu yi copy na account number din. Wannan shine account wannan din ka za ga yana zuwa da Chipper Cash ƙarshen sunanka. So bayan wannan su dan dawo yanzu zan yi adin kuɗi a cikin Chipper Cash din. So zan yi paste din wannan account number. After ga sunan bankin da za ku gani na yi payment service bank din nan. So bayan na yi clicking a kansa ga Chipper Cash ga sunana, so haka za ku ga ya nuna muku wannan shine sunan, ba Chipper Cash dai nuna muku ba, na yi payment service bank ne. So yanzu bari na yi adin kuɗi. So after na yi adin kuɗi a cikinsa, so yanzu bari mu yi, kun gani so gashi na yi adin 10,000 ya shigo. Yanzu ya shigo. To after ya shigo za mu danna wajen convert din nan, za mu yi convert din sai dawo dollar. So yanzu bayan ka yi clicking a wajen convert bari mu jira shi. So kun gani so yanzu za mu yi converting din sa 10,000 din ya dawo USD. So gashi nan 7.4 in wani abu. So continue processing your transaction. So gashi nan successful. So yanzu mun maida wannan naira din ya dawo dollar. So bayan ka yaka, so yanzu dawo ga account mu na dollar din ma ya koma 0. So kun gani so da ka sake dawo wajen card din nan, da ka claim your card kamar yadda muka yi a baya. So bayan ka yi clicking a kansa, so da mu yi ticking kawai akan wannan by claiming mun agree din nan. So continue kawai. Bayan ka yi continue, so za mu danna USD card, za mu caje mu $3 kamar yadda na faɗa muku. So za mu yi claim card. So za ka ɗan jira shi ya gama wannan. So gashi ne yanzu katin mu, yanzu mun mallaki card na Chipper Cash na USD wanda za mu iya payment a ko ina da shi. So bayan ka wannan idan ka dawo za ku ga yanzu gashi nan muka danna wajen USD card, gashi nan ga katin mu nan kamar da Visa. So nan wajen show card din nan detail din, so anan idan ka clicking a kansa za su gwada maka detail na katin ɗinka. Za su gwada maka detail na card ɗinka, wannan lambobi da yawa da expire date ɗinsa da wannan. So yanzu za mu yi top up a ƙasa, da ga wajen da aka saka top up a wajen. So da mu sa kuɗi a cikin wannan katin. So kuɗin da yake cikin wallet ɗin mu shi da mu adin ɗinsa zuwa cikin katin mu, zai bar cikin wallet dai zawo kan katin mu kenan. Kun gane ai, saboda da katin da aka yi amfani wajen payment. So anan da ga balance din da sauran balance ɗinka shi da aka yi adin ɗinsa. So okay, mun cire wannan ba. So gashi nan dai bari mu na adin sauran kuɗin mu da yake cikin wannan. So after ka yi adin ɗinsa
bari mu yi so kun gani gashi nan sauran dama 7.96 ne, so yanzu ya dawo 4.96 dollar sauran kuɗin mu kenan. So yanzu mun gama adin ɗinsa success. So ta wannan yana da buɗa ku bi kuma ku mallaki cheaper cash ATM card wanda zaka iya amfani da shi wajen payment ko na AliExpress ko kuma kai wani subscription ta online, zaka iya amfani da wannan card ɗin kai payment. Wannan card ɗin ba wai na physical bane, virtual card ne, zaka iya amfani da shi ko just na abubuwan da suka shafi online. So idan akwai mai tambaya ko neman wani ƙarin bayani za ku iya rubuta mu a comment section na wannan bidiyon ko kuma ku magana direct ta Telegram ɗina, ku yi danna link ɗin a description na wannan bidiyon. Thank you.